Malalu, barka da yake. Man sallau, barka da fitowa man sallau, barka da fitowa. Sanda. Kana ta bakin ne? Na fito dan bakin ciki. An fito bakin cikin ne? Na fito to dan. Allah ya baka hakuri. To in ban da bakin ciki, me ya naka? Man sallau, ga gonar ka can, amma sai ka biyo ta gonata, sai ka ga halin da gonata take ciki. Ai dole in kira ka dan bakin ciki. Kuma ai kai dan bakin cikin ne. Wallahi kai dan bakin ciki ne. Wallahi malam sallau. Wallahi sai nayi maganin bakin cikin nan naka. Dan bakin ciki kawai. Ga gonar ka tangatawa amma duk sai ka zo ka takura mu saboda tsawon bakin ciki. Saboda ba na fi ka samun damuna. Kai. Ai wannan bayan Allah ya riga ya bata min rai. Ina ganin noman nan ma dole haka zan bashi. Goban Allah ya kai mu ina fito na karasa dama na ga daga inda na tsaya insha Allah na fito na karasa. Ce mutum a duniya a ce ka kama ka takura mu ma sallau. Gonarka daban kawa daban amma ka tsaya ka takura mun iyakarka daban kawa daban. Lafiya lau madalla san da dawowa madalla yawa sannu saboda Allah haka ake rayuwa amma ba ku za mu gaure Larai. Na da lafiya ka shigo gida ko sallama. Ai dole ne in shigo gida ba sallama Larai. Dole ne in shigo gida ba sallama. Larai. Malam. Wai dama da Allah gurguwa baki dauke ta daga gurin can ba? Tuntuni kin ba gurguwa tana zaune a gurin can. Na gaya miki dinga daukar gurguwa kina shiga da ita daki kin ki. Wallahi Larai zan huce akan ki. Wallahi zan huce akan ki. Malam mutum yana shan iska sai kuma dauke ta mai da ita daki inda ake zafin nan. To ce iska Larai kina ganin halin. Wai fa nan fa daga gona nake. Man salau ya ta sani a gaba. Wallahi Larai gaba ɗaya ya hana ni sakewa. Gonar shi daban fata daban amma gaba ɗaya Larai ya hana ni sukuni. To shikenan sai kuma mu ka shigo gida ka zo ka sauke mana abin ne da ɓacin rai. Ai dole in dau mataki kuwa. To sai ka dauki mataki ko ka yi hakuri. Haba ai hakurin ne nayi Larai abin yayi yawa. To ba ga sarki ba ko da unguwa ya kaje gurin sa. To ki banni da shi kawai. Ta yi ki ɗebo min ruwa in sha don Allah. To shikenan. Shiga ki ɗebo min ruwa in sha. Ko da yake ma Larai. Na'am. Kyale ruwan nan ma bari in je gurin mai unguwa in dawo. To shikenan. Kyale wannan. Malalu, ana aikin ne? To Allah ya taimaka. Na gaya man sallau ba ruwan shi da ni. Ba ruwana da shi gonar shi daban ta daban. Amma bawan Allah nan ya riga ya tsananta min amma bari wata ran sai na sa kota na buge shi wallahi. Sai dai duk abin da za a yi ba gurin mai gari ba ko gurin waye za a je wallahi sai dai a je. Saboda haka ba ruwana ba yana takama za mu je gurin mai gari ba ko to ko gurin waye za mu je da man sallau. Bai dace ya dinga mu irin na ce masa ya rabu da ni amma ya ki bari sai na jefa shi a jafa'i tunda shi dan bakin ciki ne bai san hali na bane man sallau labari na yake yi. Malalu ake taba? Wallahi ina taba aiki ne nan. Kai man sallau jiya ma fa da zaka wuce gurin nan ne maka kaheji malam sallau. Ka daina ratso min gona amma kai a duniya baka jin magana man sallau. Wai me haɗi na da kai ne tukuna? Me dalilin haɗi na da kai? Ba ruwa na da kai. Yawa na dai gaya ma. Malalu, wannan abin da na ga tana jawa. To ina ruwanka? Ba dai ba shi zan yi. A'a Malalu, ka jawo mana bala'i Bala'i kaman ya. Ka jawo mana bala'i Malalu. Ka jawo mana bala'i ba. Ka san Allah zan buge ka. Wallahi ma ka san da na bala'i zan wallahi maka isa da malamin wallahi raba kamar Allah
bayan ni wallahi na raba kamar ka tafi ka ban guri wannan sakan wallahi zan buge ka kuma wannan abin da kake ganin sa duk iya bala'in ka sai na rusa shi tunda ba a gona kai ke ba bala'i na dade ban ja ka sakan na ga ma wannan abin da ka bar amma na ja maka wallahi bala'in da na dawo kan dawo kaina haka kawai musifafan mutum ka zo kawai zaka takura min sai ka ce gidanka na rushe shi duk bala'in da za a yi haka kawai mutum ka zo wallahi ka san Allah ma wallahi malam sallau wata ran sai na buge kanka ne mun irin wannan wallahi baka san halina bane wallahi Allah zan yi maganin ka duk abin da zai faru na rushe haka kawai haka ma fa kai yi wata kuya nake ji kuma ni na waiga ban ga kowa ba Malam lafiya? Ka shiga ɗaki da gudu? jar uba larai kin ga ko bala'in da na gano ai na ga abin da na gano larai kan uban nan kai larai Malam, to ni ina ta magana kin yi shiru me ya faru? ha ba ke kin ga bala'in da na gano Ni da ka fito da gudu? ai dole ne ai zo ki sha labari larai To mu je. zo ki sha labari Lafiya? to larai ina fa lafiya ai larai ni na ga masifar da na gano kan uba jar uban nan larai kin ga ko masifar da na gano ai larai da kin ga bala'in da na gano sai kin tausaya mun wallahi tallahi sai kin tausaya mun ta Ka gano malam? larai aljanu na gani da idan nan na Da rana Allah da Annabi suka kuma koro ga ka? miki yi bakake ne da wata fara guda daya kin ga bakaken nan ba za su yi imani ba To ba kowa inda ka je ne? gona ne fa wallahi in gaya miki lare daga bantare wani shuri shike nan sanadi Sun bude maka idanu. to ai ko sun budo min wahala To kai me kai ka ture musu wannan wallahi shi? lare wata ƴan kunya ɗaya ce nan daga sun tohe min ita wallahi tallahi ne nace ni kuma sai na rushe ta sai da man sallau iban shawara kakka rushe wallahi sai da nan wallahi Allah lare kin ji fa bala'in da na gano To ai da ce karka tone shi. to ya za a yi Ka je ka bige shi ka dinga rambanin. wallahi tsaban noma ne kawai Saboda noma ya wuce maka gaba ko? to yanzu wannan ya kunyar da suka in na batta sun kashe mai ita fa Kai ga su nan. Sun biyo ka har gida. wai suna ina larai Ba ka gudo ba ai sun biyo ka har gida. amma ga ke su dai nan a larai zaure. wallahi larai sai na sumar da ke wata ran wallahi wata ran sai na sumar da ke ka inna lillahi Gobe sai ka dan kuma. da ke biki ga bala'in da na gano bane To ina zan kai shi? kan uba Ashe ba tsoraci ne kai. ai larai ni yanzu ma masallaci za ni A wallahi masallaci za ka da masallaci za ni Ba ka da su a kofar gida ba. a Tsoraci ne kai. Bari shiga ni ma. alhamdulillah mun ga yanayi na damuna ko ce na bazara muna sa ran in Allah ya so ya yarda damunan nan ta bana akwai albarka a cikin ta ko kuma lalan ya kaga alamun damunan nan ta bana akwai albarka. alhamdulillah Allah ya Mai gari Allah ya fara nuna mana damuna, Allah ya kawo mu damuna ta fara sauka. Kuma damunan nan ta bana in Allah ya da akwai albarka a cikin ta. gaskiya ne wannan Yawa bukatar mu dai mu talakawa taki. gaskiya ne In dai an samu takin Allah da talakawa mu za mu yi noma, za mu samu damar noma in Allah ya yarda. to mu ma Allah ya so ya yarda za mu yi kokari mu mika koken ku
don mu ma miƙawa muke kamar yadda kuka gaya mana mu ma haka muke faɗi. Na kuma ji daɗin wannan bayani naka insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Me gari da jaza mana me gari duk maganganun da zamu gaya malam lawan ya riga da ya gama magana mu yanzu kawai sai dai mu ce mun gode Allah kuma Allah ubangiji ya sa a duba mu. Duk bayanan naku duk iri ɗaya ne, to na ji daɗin wannan al'amari kuma Allah ya sa da zan tura da kokenku kamar yadda kuka nema da wa'annan bayanai da kuka kawo mun. Shi ma kan ba kusan abin da ke tafi da su kenan, shi ma daga kusan da abin da ya taho da su kenan. Assalamu alaikum. Amma alaikum Allah taimaki ne gari. Barka da. Karan malam inunu na kawo. Na je gonar shi, na iske shi zai fasa shuri, ne da shi kai ya fasa, har ta kai da zai bige ni. Yanzu aljannu sun addabi gari, shine na ce bari in zo in sanar da kai. Shi inunin ne da kan shi ya mun wannan aika-aikan a cikin gari na, bai san na kafa dokar fasa shuri ba. To yanzu zan sa kankan ba ya je nemo mishi duk. Ai kwanda a ɗauki mataki tun da wuri. Kankan ba, Allah ya gama mana tashi maza ka je ka zo min da inunu. an gama ranka Ku taho tare kafa ka kafar shi. an gama ranka Yauwa, kafa ka kafar shi. Mu za a yi wannan a gari. Muna cikin garin. Matsayi mutane ne masu son zaman lafiya. Ka je ka zunguro abin da ba shi kenan ba. To yanzu ya san iyayen wannan masifa za ta tsaya. Ai irin wannan. Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Lafiya. Lafiya alhamdulillah. Lafiya lau. Wallahi yanzu ina gida ranka daɗe kan ba yace zo kana kira na. Gaskiya ne wannan. Tabbas. Yanzu na aka kawo mun karar ka. Ya maka shaidin wa kakka fasa wani shuri a gonar ka. Kamar ma zaka doki shi kuka yi sa'in sa. To mu ba za mu yarda da wannan ba a cikin gari na. Sabanin muna zaune lafiya. Yanzu baka san iya wannan masifar nan za ta shafa ba. Shin ma wai tukun haka din ne ma. Na ku fasa shi. Kwarai ranka daɗe na rushe. Kuma abin da yasa na rushe wannan shuri ranka daɗe. Wallahi ya dan kare min wata ƴar kunya ne, kuma ita wannan ƴar kunya nan ina ganin daga farkon ta zuwa ƙarshen ta ranka daɗe Allah da za a samu ɗan kaman kwano uku haka ko huɗu. To tunanin kan yi asarar wainan ƴan kwanuka shine na rushe wannan shiri. Kuma magana ta gaskiya wallahi ko ni da suka biyo ni da ƙyan na sha ranka daɗe. Amma an yi kuskure, a yi haƙuri na yi kuskure. In Allah ya da haka ba za ta sake faruwa. Kai ka gansu da irin ka? Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ranka ya daɗe aljanna ido na idon su wallahi saboda ɗaba gudu har na tungulawa. Ka gansu da idon ka aljanun. Kai amma ko ka jawo mana masifa, ka jawo mana bala'i a cikin garin. Dole mu tayi tsaye kan malamai. Ai dole sai mun nemo malamai. Wannan abun ya koma na malamai kuma ba na. Sunan fa a bayan ka. Wiga bayan ka ranka ya daɗe, ka waiga. Wiga ga. A nan ɗin? Wala kai daɗe. Wai me yake fa? Wai me aljani fa kace? Aljanu wala gani. Aljani? Fito ki sha labari. To, a waka da ai ne kai ka bari in fito. Na tsorata kin gane. To, ai sai ka bari ka ni ma in fito ka gaya mu. Ni fa da ido na gansu. Aljanu fa kace? Da idanu na ba. Aljannan ga sai ko na ba'a. Yace mu wega. To, shi yasa ka tawo haka ne ka bada tsoro. Ai to ke ban da abinki su ma na nawa a fada. Ina waigawa kai ina waigawa na ido bi da su kin ga akwai mace a ciki aljanun akwai wani da na gani ne kai hudu akwai wani da na gani ne kai biyar to ita macen kin gane ko har da goyen jiraje can fa kuibi da kuibi haka ke kin san dai aljanun sufofin su ni abu ta bana mamaki ba yanzu kai yanzu ya kike so ni yanzu zan dan huta ban koma fada ba tukun ba dai zanna to a fada a ke tsaya in yazo aljanun a to aljanun ma sa zaman fada ba ma gani yayi amma dai ni to ai abin da nake gudu yanzu matsalar nake jin tsoro bari ma a rika matsa ina kuka baya baya ai ni ba jini ba a to ai kace ko ganowa ne ka ganowa ne ko sun biyo ka ni ba su sha to ni na san inda zan da fada ta nan dan kwana biyu ki ce mun ina zazzabi ce kana zazzabi a to an ina kwan biyu abin da nake so da ke ki je ki zuba min ruwa in samu in watsa ruwa tuku to shikenan mai gari yawwa ni ma to yana aljanni ya Allah ka kiyaye sai Allah ka kiyaye ba kai zai ka je cire wannan tawwa in samu in watsa
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaika salam. Na ji kamar ana sallama ne. Allah ya sa dai lafiya. Ni ina ta jin sallama. Wai wane ne yake sallama? Ni ne Allah gafarta malam. Wallahi ni ne nan. Allah ya sa lafiya. Wallahi na fa lafiya. Me yake faruwa? Na fa lafiya. Wallahi ka ganni nan daga fada nake. Me gari ya kira ni. Wallahi in ga ma me gari ne ya kira ni. Tsautsayi ne iratsa Allah gafarta malam. Na je gona ina noma kawai sai na ga shuri. Sai na rushe shurin nan. Wallahi Allah gafarta malam tun daga gona. Kuri ka fasa a gona kuma? Wallahi na zo nan na zo gun mai gari sai ga su. Wannan dai ina zuwa dai ina zuwa. To shikenan sai ka fito. To lafiya. To ina ganin ma yanzu dai tashi to bai yi. Wallahi abin da ya faru kenan Allah gafarta malam. Yanzu nan a cikin firgici nake a sai nake wallahi. Wallahi ka ta kalma wallahi sun ki sawuwa. Ina zuwa to Allah sa a gano mana alkhairi. Allah sa. Wallahi kai da zama cewa kai shuri ka fasa ko? Wallahi shuri na fasa a cikin tsakiyar gona ta na gani. To gaskiya tsakani ga Allah ka janyo mu gaba ɗaya jama'an al'umman garin nan bala'i gaba ki da. To yanzu abin da za a yi kenan ka je ka fasa ai yanzu abin da nake so in gaya maka. To wallahi in dai ba a yi taka tsantsan ba gaba ɗaya sun hana kowa kwanciya hankali a garin nan. Gaskiya kuma yanzu gaskiya abin da ya kamata a yi kawai tsakani da Allah kai dole ma sai an samu zama saboda in ba haka ba gaskiya ba za su ban mutane. Babban matsala ta arama. Kai ka je ka tono su. Ni kaina ma na kai ka je ka tono su. Inda zai ma tsaya a garin neman duniya in kare duba ne in gani. Amma da bisa da alamu abin da yake nuna mu su uku ne aljanna da kaje. Gaskiya ne. Guda ɗaya mace. Har da mace fa. Kuma maza biyu. Ni ido da ido fa na gansu. Kuma gaskiya aljannin nan baƙaƙe ne. To gaskiya sai an yi taka tsantsan. Tsakani ga Allah in ba haka ba wallahi kowa sai ya kasa kwanciya. Gaskiya abin da nake so da kai to a tattaurar jama'an garin nan gaba ɗaya har fadan mai gari a je a haɗa fadan mai gari. To ai Allah gafarta malam. Ai wannan haɗin ba zai haɗu sai dai mai gari yayi shela. Yanzu fa nan daga fada muke. Ni na riga na san cewa daga fada ne saboda ni abin da yake nuna mun tsakani ga Allah ba kwanciya hankali a garin nan in ba tare da an samu zama a cikin fada. Sai an samu maslaha. Dole sai an zauna a fada an gaya mu mai gari ga abin da yake faruwa a san irin matakin da abin da zai ala gafarta malam ni zan je gida. Duk abin da ya wakana kuma maji. To shikenan. Idan sarki ya neme mu a fada to na san zai neme ka. Dan na ji tun a fada ma ya fara maganar malamai. To Allah ya kai. Zai iya neman Allah ya kai. To na gode ranka ya abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa ai ka sanar da ni. To madalla.